shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau za mu nuna muku yadda ake wato lissafi na yadda ake samo resistor idan aka haɗa shi da kwai a batur uku. Kamar yadda ake gani a wannan bidiyo, gashi za ku ga nan supply ɗinsa 12 gashi nan kuma ga resistor ɗin babu shi, nan kuma ga 3 voltage na kwai da kuma amps ɗinsa gashi. To yanzu ga yadda formula take nan, kamar yadda kuke gani nake nuna muku ga yadda formula take, ga yadda formula take. Idan gashi mun sa 12 ɗin nan mun sa 3, ga kuma amps ɗin mu a ƙasa, nan kuma ga mun lissafta muka yi nan 12 a ɗebe 3, wannan wato ƙarfin wutar da za a yi da supply ɗin a ɗebe 3 na voltage ɗin shi ya bamu 9. To 9 ɗin divide by da a raba shi da wato amps na kwan, kamar yadda kuke gani gashi nan a diagram ɗin. To shine muka lissafi muka samu 360, shine gashi 360. To kamar yadda kuke gani a nan gashi nan nan shine kamar led muka ce 3 voltage, supply na voltage 12, amps ɗinsu kuma 0.025 ga R ɗin. To shine gashi kamar yadda kuke gani. To haka shine ake wannan lissafi kamar resistor da za a sa a batir 12 idan za a haɗa shi da kwai mai batir uku, wanda idan misali ka sa shi direct kai tsaye zai iya ƙonewa. To amma idan kana so shi da batir 12 ne zaka wannan lissafin zai baka yadda kake so. Yanzu misali kamar misali yadda muka yi shi haka gashi nan ana gani. Misali nan ga batir ɗinmu na wato na mashin. To yanzu gashi batir ɗinmu na mashin gashi kamar yadda kuke gani, ga batir ɗinmu na mashin nan za mu haɗa shi da kwan da muka yi lissafi. Gashi da muka yi lissafi za mu haɗa shi da kwai da muka yi lissafi. Gashi da muka haɗa shi da kwai ga abun da ya bamu ya haska, kun gani ga resistor da muka yi amfani da shi gashi ya haska. To idan misali in kai tsaye ka haɗa shi da wannan batir ɗin na kwamfuta batir na mashin ko kuma na mota, in kai tsaye ka haɗa shi da wannan ƙwanƙoniya zai. To dole sai ka nemi resistor wanda zai rage wannan ƙarfin batir ɗin har ya baka daidai da kwan naka. Yanzu kamar yadda gashi da muka yi na gani gashi ya bada haske, inda kamar yadda na faɗa inda direct ne zai iya ƙonawa. To kamar so a nuna masa ko a koya masa yadda ake haɗa wato wannan ko kuma yadda ake lissafin, zai iya kira wannan lambar da na saba wannan faɗa, ita ce gata 08087801217. Wannan ita ce lambar da za a iya kirawa. Wannan lamba ita ce 08087801217. Da fatan ga mai so a koya masa yadda ake lissafi ko kuma yadda ake haɗa zai kirawo wato wannan lamba.